Me za ka maka? Kaga ba dan munafunci wannan mazan sai wani kallon matan nan suke ɗaya bayan ɗaya. Ka san wani abu? Ai ina gaya ma in da mai da gaske ba fa ina gaya ma matan nan fare na mu za su yi fa. Kattinke za a tsaya a yi mu gaya musu matsayin mu da san suwaye ne. Ka san wani abu? Ina da. To ka. Salamu alaikum. Ya kuwa. Me haka? To ba san wauta ba. To kuma dai ai ka san me muka zo zamu ko? Bayan Allah ba mu san sunan ku ba. Kuma ba mu san ku ba kuma yau kuka fara zuwa gurin nan muke so ku gabatar mana da kanku saboda yawa a matsayin mu na tsofaffin ƙwararru akan wannan aiki. Dole sai kun gabatar da kanku. Mun ji ƙwarewar ku kuma mun ji ya da kaina kuka. Mu ji gogewar ku ba? To, ni dai suna na Lare. To, na yi karatu a jami'ar Lagos. Na yi digiri ɗina a ɓangaren catering. ai kuma shi kenan ke saura ke kuma ke ma sai ki gabatar da kanki mutu zurfin karatu. Na yi jami'ar Obafemi Awolowo. Na yi mastering degree ɗina a kan catering and hotel management. Allah sarki. Kuma ko da nake makaranta na samu kwasa-kwasai a makarantu da dama saboda wannan karɓar na kwari. Haka ne. Allahu akbar. To ku kuma fa ya kamata a ce kun gabatar mana da kanku domin mu san matsayin ku da kuma karfin karatu. Wannan gaskiya ne. To Island to sai ka fara. Wa? Kai mana. A'a, kai za ka fara gabatar da kanka anan. Saboda kaga a gidan nan dai gurin nan na cin abinci kai ne oga. Kwarai ku ni. Kana sama da ni. Ni ne a gaba. To, da farko na yi karatun jami'a ta a nan ɗan batta. Bugu da ƙari da na zabura sai na je wato bajoga sai na karanci ɓangaren wato waina kuma ɓangaren sarrafa ɗan wake. haka ne. Na yi kamar tsaya kuma ban yi ƙasa a gwiwa ba sai da na tashi daga nan ban yi ƙasa a gwiwa ba sai ne fambeguwa. A nan ne na je na yi digiri na miliyan 6. To, kai kuma fa naka. Har kin sa na tana da wani tsohon abu. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim. Ba wajen maulidi kake ba. A'a to kuma in dai za a faɗi sunan mu na wannan ai sai kana janyo abubuwa. Wato ni suna na Lanto. Kuma suna ne na irin tsofaffin laraba na Uganda. Ba fa tsofaffi wanda suka takure ba, a tun a can da larabawan Uganda. Haka dai kace. Kuma na yi karatu na ne a nan kwanan Danja. Kuma na yi kwas ɗina a ɓangaren dafa ɗan malele. Ban tsaya na yi ƙasa a buyo ba. Aka tashi tsaye a kaina. Aka kashe kuɗi. Iya kuɗi sai da aka sai da gonar gado. Turkash. Aka kai ni nan Bankuri. Na ƙarasa kwasa-kwasai na a ɓangaren da ya danganci tubani, ɗan malele da kunun tsamiya da kunun zaƙi. Lalle kun yi karatu. Shi yasa na ga kun haɗu iya haɗu. Kwarai. Ai wannan kaɗan ma kika gani. Ai ba za ki girki ba sai an yi miki miyar tsaka. Dan a kayan aiki muke.